zauna daidai daidai wa daida. Ɗan galadi masu lasbi ka kai zuwa ta domin kwarin dalili. Ka tuna ɗan galadi ma zan yi tun da yanzu ganga ka kai ka kai ni kuri. Halin girma gado yan kuma sun san ni na san dalili. To a dubu bayani na tantala da kun san ba ta ga wannan kwaranda. Dubin giwa girma gare shi. Ɗan galadi ma zan sa dai na leƙa mai katsinawa domin na kai. Kintamin sarki mai girman da baya shi in ko da akwai sai na gan shi. Kun ji sarki mai katsinan doko ko a yau ko gobe batu ma ya tashi. Ɗan galadi ma na gode su ɗan adadu suna komai babu gani. Mansur angon Hauwa'u yar gidansu Balaraba aikin biya ce. Mata ce a gurin dan adala kun san wannan mata ruma ce. Mai cikin mata a gurin dan adala to duk sauran mata ku kauce. Da mai dalla dalla dan adala yanzu kusan su addaba da. Dubin giwa girma gare shi. Ijeriya mun tarisa girya yi murna. Ya ce a rawa ga mazantai yana. Shi ya ce mu je mi waka kundan adala. Da injiniya dan baya aboki ga moda. Daga nan na kai da iyaye kundan adala. Kun ji mahaifi kun giwa dan adala. Hajiya Amina mama na mai kamala. Gaisuwa gun mama kun dan adala. Kada Hannatu Mansur sai na faɗe ta. Kada Kausar Mansur sai na faɗe ta. Dalla dalla dan adala. Ga iyayen gida gurin dan adala. Ayyamuna da injiniya mun tarisa girnin mutulla. Da Alhaji Mansur can zana bulla. Da Mansur Abubakar ko da Allah. Wani rabin Aminu kabul kulla. Alhaji Sira da baba yana goda Allah. Talba na kusan Hajji Musa can mamu bulla. To idan abokai sun zo su ma akwai Aminu azumin shi na faɗe shi. Bashir Adam ya zo za ku gan shi ba. Ɗan Usman shi ma za ku gan shi. Abdulaziz da dole ku taso mu bi shi. Wanda baba wa bandiro ku gan shi. Mustapha Carlos na san za ku san shi. Har Aminu dan majan shi ma za ni gun shi. Kai da ma sanda idan za ku Abdu makaman kafin ya zo mu bi shi. Kai kamar awwal ya zo za mu gaisa. Awwal balan awwal ya koma siyasa. Ni da soda shi ma ai za mu gaisa. Har Bashir mai nuwa da dadi batunsa. Ga abuwa da na san shi ma za ku san sa. Ga Aminu Shawai shi ma sai na faɗe sa. Ga Hajji Mubarak Talba ina za na gansa. In rana Aminu ka taso mu gaisa. Kai da alkaɗan baba za ku gansa. Buhari Sale ina kwana ba na amsa.
ga babu matina ya amsa har da ma ali dan ali za mu gaisa ku gaida mansur dan sanin audu dan Allah idan kanne sun zo za mu gaisa ali ga habib shi ma za ku sai yawa da adda ku dirasa da adda'u dai ko za mu gani Muhammad Molo kai ma ka tasa ga Muhammad Habibu ya zo da kansa kun ga Saratu ta wace za ku ganta Bilkisu Habibu a tilar jin tambarinta Fatima kan wace ita ma za ku santa na san in dai kun ga Hassan za ku yawwa har da Abdullahi Habibu za mu awa Muhammad Habibu na san baya karanta kaji kan ne kowa ya kamun awo wakar mai dalla dalla dan adala galadi ma babu illa dalla dalla yawa kai to ga mai dalla dalla dan adala dan adala kun ji turan giwa na dan adala Mansur Habibu turan giwa dan adala ya Allah mun gode Allah rarara ne ke rera waka wakar mai girma dan adala na gode